fagode. Na fagode, ina fagode. Ai ka ji irin masifar da ake fama da ita. Mutane ba sa gane rayuwa. Kawai sanu saboda tsabar rashin mutunci yayin daga asibiti ne likita ya auna wani saurayi da budurwa. An auna su wannan kalaman da ake faɗe suwiti, shugati, kankanati yanzu ciwon siga ya kama su. Saboda suna kalmaman wannan kalaman da suke gaya junan. Ai ka gani ina training. Kaga ai me su ba siga. Ba soyayya ba kalaman soyayya kake faɗe ba? Ka san lokacin da sunan zai faɗa jikinta ko kuma ya komo jikinta? Na gaya ma kalmar da kuke faɗe ta suwiti. Kowanne ya gaya junansa a cikin ku. To a haka suka kamu da ciwon siga. Bayabitis yake ko bayabitis? Sai suka kamu da shi. Sai sani na bayanan da su ke to bari mu ba ku shawara. Yanzu me yayi mafita? Ai shi ne zan gaya maka. Ku rika cewa ku baiwati ita. Ka gane ai. Su zo galati, su gamati ita. Ka gane su kukati. Kaga duk wayannan kalaman na su wayannan kalmomi na ƙarin lafiya ne. Zo gala kuɗewa da sun sauransu ai kaga kaya ne na energy na samun lafiya namu da gargajiya. Suwitin ta zai kira da ramati. To ko zan raba ka da ita. Wallahi sai na raba ka da ita. Ba zan yi ka cuci ƴan ƙanwata ba wallahi. Wallahi sai na raba ka da ita. In dai ba za ka riƙa kiranta kuɗewati ba ko kukati. Karkahiti ita. Ka gani duk kalamai ne. Amma ka ce shugati din nan ciwon suga ya kama kanwata ka tuta mun da ita wallahi. Ba zai ma kama ta ba. To ban yadda ba ni. A ce agwalumati mana. Yawa hikir agwalumati ita. Kaga agwaluma ma ba ce ta sa lafiya. Kaga bari shiga ciki. To. Yara ku bani ku. Ga dai kalaman da na ga mu. Ka Allah ku kiyaye. Saboda kada su yi din nan kaga sun kamu da ciwon suga. A kalaman soyayya ba a so a cika cewa sugati subiti. Yanzu dai je ka ku. Ai shi ne na gaya mu. Yawa